Ba mu shiga karatu muna ƙara tunatar da kawunan mu da ba abu ne na sanda duk wani musulmi a ko ina zai manta ba halin da ƴan uwan mu musulmi a Falastinu suke ciki da irin kisan kiyashi da Yahudawa suke musu tare da marawa tare da goyen bayan manyan ƙasashe na duniya ƙasar America da kuma ƙasashen Turai muna ƙara tunatar da junan mu addu'o'i da ake ta yi musu kada a fasa kada a gaji na'am ci gaba da yi musu addu'o'i Allah subhanahu wataala ya ba su nasara amin Allah ya dora su akan abokan gaban su amin Allah ya kasance tare da su amin cikin al'amuran su duka amin Allah subhanahu wataala ya dora kare su amin Allah ya ba wa marasa lafiyar su da masu raunuka a jikin su lafiya amin Allah ya jikan waɗanda suka yi shahada amin Allah subhanahu wataala ya kariya wannan daula ta zalunci Allah ya kariya ta amin Allah subhanahu wataala ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin su amin Allah ya nuna musu iyakan su Allah ya masa kudurar su amin Allah ya saukar musu da azabar su ta inda ba sa tsammani amin Ubangiji ya kariya su ya kariya dukkan waɗanda suke ba su goyen baya amin kowane irin goyen baya amin da kuma dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su soki ƴan uwansu musulmi akan wannan abu da ake musu na zalunci amin duk duniya hatta waɗanda ba musulmi ba ni yau na ga wata zanga-zanga da ake a London hadda Yahudawa a cikin waɗanda suke zanga-zangar Allah wa dare da Isra'ila hadda Yahudawan Turai din a cikin su hadda wata da na gani tana cewa zalunci ne ai an san abin da ya kawo tarnaƙi a yankin ba mulkin mallaka bane da danniya da wariya da Isra'ila take wa Falastinawa to a magance wannan mana wanda ake zalunta ake cin zarafinsa ba dare ba rana ake bin sa da kisa da kashe matansu da ƴaƴansu da kwace musu dukiyoyi idan suka motsa sai a ce su suka yi tsokana da rashin hankali wanda zai zo ya ɗauki kayanka ya ci zarafin iyalinka ka bi shi da niyyar ka karɓo kayanka sai a ce ka je ka tsokano shi sai a ce tsokanar sa take to ba inda aka taɓa wannan yaran in ba a irin wannan lokacin ba duk wata ƙasa ta duniya da ta yi tirjiya hatta ita kanta America ai sai da ta yi tirjiya ta ɓaci kanta daga Turawan Ingila ai ba haka kawai su ma suka samu ƴancinsu ba sai da suka fafata saboda haka ƙasashe da dama sai da suka shiga wannan tirjiyar me ba a yi a South Africa ba kafin a kawo ƙarshen mulkin wariya saboda haka duk wanda aka zo aka tirsasa musamman ma wanda suke musulmi kuma a nemi a hana su ma musuluncin gaba ɗaya ka duba yadda ake wulaƙanta Masjidul Aqsa masallaci wanda shine na uku a daraja bayan masallacin Madina bayan masallacin Makka sai na Madina sai Al-Masjidul Aqsa shine na uku a daraja inda Allah ya Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amma ka duba yadda ake shiga har cikin masallacin ai ta dukan masu ibada a ciki ai ta wulaƙanta su a tattaka masallacin a turo ƴan kaka gida ƴan iska su shigo masallacin su yi wulaƙanci a ciki wani musulmi ne zai iya jure wannan wani musulmi ne zai iya jure wannan ba wata ɗaya ba ba wata biyu ba ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba shekara sama da saba'in ana abu ɗaya ko mutanen nan da ake yi wa wannan a ce duk sanda suka motsa sai a ce ai su suka yi tsokana saboda haka ayi Allah wadai da su ayi Allah wadai da su saboda haka dole mu ci gaba da addu'a babu makamin da ya kai addu'a haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi wa waɗanda ake zaluntar su da waɗanda ake gallaza musu uquba a Makka aka hana su hijira haka annabi ya taimaka musu addu'a haka mu ma mu taimaka musu addu'a kan mu gaji
wannan shine mafi girma ko mafi kankata abinda zamu iya musu zamu iya alqunut insha Allah na'am zamu iya alqunut za iya alqunut mana na'am iya alqunut na'am an yi alqunut ba ba ilefi ba na'am usan da musulmi suke cikin wata wani tashin hankali da wata da wani gwagwarmaya da da arna irin waɗannan baƙaƙen arna mallam wanda annabawan Allah ma basu kubuta daga hannunsu ba annabawan Allah ma haka suka rika bin su da kisa fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun Allah ce ashe duk sanda manzo yazo muku da abinda dawukan ku ba sa so da abinda ya saba wa san zuciyarku sai ku ƙaryata wani bangare ku kashe su kullama tana nufin meme tana tadullu ala tikraf ma'ana ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba abu ya zama jikinku haka Allah yake magana da Yahudawa duk sanda manzannin Allah suka zo musu da abinda ya saba san zuciyarsu su ƙaryata wasu su kashe wasu wanda zai kashe annabawan Allah dan ya kashe musulmin gaza har wani abu mamaki ne sai da Allah ya mayar da wasu birai ya mayar da wasu alhanzir saboda mummunan ƙudurinsu mummunan aniyarsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutanenmu musulmanmu ɗan uwanmu nasara ko ma in menene ba shi a ba komai suke in dai sunansu musulmi bare ma wanda zaka je ce falasina in shi'a ne to sakare ne bai ma san me yake Allahu akbar bai ma san me yake yi ba bai ma san su waye falasina ba ko hamas da zaka zarge ta cewa suna alaka da iran kafin su a fara alaka da iran sai da sauran kasashen larabawa gaba ɗaya suka yi watsi da su suka rasa wanda za su kama saboda haka a ka'ida ta musulunci duk wanda yake musulmi ko wace irin bid'a yake in dai musulmi ne yana faɗa da kafiri to a ka'ida ta sunna ta ahlus sunna a ka'ida ta ahlus sunna in dai musulmi ne ba wai shi ma ka mai da shi kafirin ba in dai shi musulmi ne ko wace irin bid'a yake to za ka yi masa addu'a ya yi nasara akan kafiri da yake yakansa akan gaskiyarsa ba wanda yake jayayya akan cewa falasdina suke da gaskiya a rikicin da ake yi da su da yahudawa ba wanda yake jayayya akan wannan su aka zo aka kora aka kwace wa abinda kuma ake ci gaba da nuna musu wariya dan sandan isra'ila yana tsaye kawai da mace ta zuciya sai sa bindiga ya harbe ta yaro ya zuciya sai harbe shi ayi magana sai ce wai ya kula kamar zai daba masa wuka ba fa wukan ya gani ya dauko ba a'a wai yana zargin zai iya daba masa wuka kuma shikenan haka za a janye gawar shikenan ba abin da zai biyo baya su kama mace tsohuwa su cire mata hijab su yi mata duka saboda haka kowa ya san da wannan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa afwan a cikin Minhaj as-Sunnah yana cewa ajin mujalladi na biyar shafi 375 a mujalladi na shida afwan mujalladi na shida shafi na 375 yana cewa ahlus sunna duk da irin sukan da suke wa khawarij da sukan da suke wa rawafid su ne yan shi'a yace to amma ba za su so kafirai su yi nasara akan su ba za su yarda su so ko su taimaka kafirai akan su ko su so kafirai su yi nasara akan su ba ce duk da sukan da suke musu a lokacin yana raddi ga shi'a rawafid waɗanda suke taimaka wa kafirai akan ƴan uwansu musulmai ƴan sunna an sani a tarihi duk sanda aka samu wani hari na daga waje ya shigo ƙasar musulmi to shi'a sai su taimaka wa kafiran kamar yadda ya faru a lokacin da tatar suka kawo hari Abbas ibn al-Alqam suna sirri din tusi suka taimaka wa kafirai akan aka aiki musulmi yan sunna yace to amma mu ahlus sunna ba haka bane duk sukan da muke ku khawarij da muke yi wa shi'a
inda kafirai za su zo suna yakarsu to muna bayan ƴan uwanmu ƴan bid'a.